kafin ku ji abubuwa da muke tafi da su ga babban da kanan labarai. To baba, wani jami'in diplomasiya a Amurka ya isa birnin Beirut domin gana da jami'an kasar Labanin game da yiwuwar cin mayar jeje wuta. Shugaban Rasha Vladimir Putin ya rataba hannu kan wata dokar nukiliya da aka yi wa kwaskwarima. Sannan za ku ji cewa hukumar zaben Somaliland ta sanar a yau talata cewa jagoran 'yan adawa ya kayar da shugaba mai ci na yankin da ya balle daga Somalia. Kanan labaran kenan. a cikin shirin zakushe cewa jamhuriyar niger ta kira taro a kan tsaron iyakokin kasashen yankin sahel tsaron iyakokin kasashenmu na bangaren sahel dole sai shugabanni su sun ba jami'an tsaro wadatattun kayan aiki wanda za su fuskanta duk wata barazana da ake fuskanta balewar ga lokaci da muke ciki a kuma ana ci gaba da karamin ministan bello da wasu manyan jarida biyu-biyu bayan karat da wani wata kara da ministan ya shigar a kan zargi da yake musu e shi ne girma ministan ya shigar da kara a kan batanci da suke masu tun daga bakon shekara har zuwa yanzu suna batanci a gidajen rediyo da talabijin da aga social media yauwa saboda haka ya shigar da kara yana neman goma daga cikin kamar kowace ranar laraba yau ma muna tafi da shirin <Tippipers> noma na baballe wanda a yau shirin zai ci gaba da tattaunawa <throat> da shugaban kungiyar masu kama kifi da sayarwa a nigeria bayan haka kawo muku sakonnin kuma su sararo da kuka aiko mana ta hanyar email amma yanzu ga baballe da labaran duniya wani jami'in ya isa Domin ganawa da jami’an kasar Labanin game da yiwuwar cin mayarjeje ne ya tsagaita wuta, wadda aka ce ƙungiyar Hezbollah ta amince da ita, wacce za ta kawo ƙarshen fada tsakanin Isra’ila da ƙungiyar da Iran ke marawa baya. Amos Hoxton zai gana da kakakin Majalisar Dokokin Labanin, Nabi Kwamitin Labinin da Kungiyar Hezbollah sun amince da shawarar da aka gabatar a makon da ya wuce tare da yin wasu kalamai kan abubuwan da ke ciki, kamar yadda Ali Hassan Khalil ya shaidawa kamfanin Dillancin Labarai na Reuters a ranar Litinin. Yayin da yakin yi ya shiga rana ta ɗaya a yau talata. Shugaban Rasha Vladimir putin ya hannu kan wata dokar nukiliya da aka yi wa kwaskwarima inda ta ce kai hari kan Rasha daga duk wata ƙasa da ke samun goyon bayan ƙasa mai karfin makamin nukiliya ana na daukarsa a matsayin harin haɗin gwiwa kuma zai iya haifar da martanin nukiliya. Sanarwar ta zo ne kwana guda bayan da shugaban Amurka Joe Biden, ya baiwa ukraine izinin amfani da makamai masu cin dogon zango daga Amurka wajen kai hari kan wuraren da sojoji suke a rasha. Kamfanin Dillancin Labarai na AP ya rawaito cewa a lokacin da aka tambayi kakakin gwamnatin Rasha Dimitri peskov ko an yi kwaskwarimar dokar da da a a ga ya ce lokaci. Kuma Putin yana son sabunta ta dan irin halin da ake ciki yanzu, labaran yana zuwa muku ne daga nan sashin hausa na murya Amurka a birnin Washington DC. Hukumar zaben Somaliland ta sanar a yau talata cewa jagoran 'yan adawa Abdulrahman Muhammad Abdullahi Iro ya kayar da shugaba mai ci bihi abdi a zaben shugaban yankin da gabashin Afirka. masu sa ido masu zaman kansu sun bayyana zaben da aka gudanar cikin limana iro dan takarar jam'iyyar wadani ya samu kashi sittin da uku cikin 100 na ƙuri'un da aka kaɗa idan akwatanta da bihi da ya samu kashi talatin da hudu tamanin da cikin 100 na ƙuri'un da aka kaɗa dan takarar da ya zo na uku faisal ali warabe ya samu kashi 74 cikin 100 na ƙuri'un. An shirya gudanar da zaben ne a shekarar dubu biyu, amma aka jinkirta saboda bambance-bambancen siyasa. An jima kaɗan ɗan baballe zai sake shigowa da gaban labaran duniya, amma kafin nan. Kasashen yankin Sahel daska ni, ni, ni da suka hada da Nijar da Mali da Burkina faso suna wani taro a agadas da ke arewacin jamhuriyar Nijar domin tattaunawa akan matakan da suka dace wanda za su dauka do domin kyautata aka tsaro akan iyakokinsu. taron wanda gwamnatin mulkin sojan Nijar ta shirya na da manufar daukar matakai akan iyakokin ƙasa. Gadai Hamid Mahmud, da ƙarin bayani a wannan rahoto da haiko mana. gwamnatin nijar ce dai haɗin gwiwa da ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa suka shirya taron wanda ya sami halartar jami'an tsaro da ke tsare iyakokin ƙasashen da ƙungiyoyin fararen fula da nufin tattaunawar haɗin gwiwa kan matakan da suka dace a ɗauka a kan iyakokin ƙasashen domin daƙile duk wata barazana da ke shirin tasowa ƙasashen tun a baya ne dai gwamnatin nijar ta fitar da tsarin kula da iyakoki tare da ƙasashen mali da burkina faso sakamakon matsalolin da yankin na sahel yake fuskanta sani umaru jami'i ne a ministan cikin gida na nijar. kama a kula da iyaka tamu kenan shi muhimmancin wannan abu su kama masu iko hura nan kama gunduma tunda in kun diba ba kowa da kowa na an ba wanda a bisa iyaka ne kamar hukuma wanda a bisa iyaka an kare su dan a tattamna bisa matsalolin da suke ciki mu kuma mu gaya musu abun da ya kamata a yi yan ka zo an tattamna za su gaya mana matsalolin da suke ciki mu kuma zamu taimaka mu gani abun da ya kamata a yi a yi hankali kware da abun da zai shigo tunda kun ga dai cikin matsalolin da muke nishar ba sai mun gaya muku ba wannan abun da ya abu ku da kungani nigeria ko wata mutane kasashe da na neman Niger a zo a kawo hari inda dole las sa an shi hankalin mutane a ci a hankali bisa da ka shigo ba mu da wani mugun nuhi wajen wata ƙasa mai zamu ta yi Ƙarfafa matakan tsaro a ƙasashen don tunkarar matsalolin shine ya tilasta ƙasashen bujuro da wannan taro a cewar Musa Ture wakilin Mali a taron. Ya ce manufar mu ita ce tunkarar ƙalubalen da ƙasashen mu ke fama da su kamar fataucin miyagun ƙwayoyi da fashi da makami da tururuwan 'yan cirani da ke son tsallakawa zuwa nahiyar Turai. Kenan babu ta yadda za a samu abin da ake buƙata a iyakokinmu ba tare da an samar da wani cikakken tsari guda ba a tsakanin ƙasashen mu domin tunkarar. wa'annan matsalolin. A nasu bangare kungiyoyin fararen na ganin dole gwamnatocin kasashen su wadatar da jami'an tsaro kasashen da ke aikin sintiri a iyakokinsu. Wadatattun kayan aiki wanda za iya tunkarar duk wata barazana idan ta taso a cewar amma Ali an kungiyar farar fula. Tsaron iyakokin kasashen mu nan bangaren Sahel dole sai shugabanni sun ba jami'an tsaro wadatattun kayan aiki wanda za su fuskanta duk wata barazana da ake fuskanta balewan ga lokaci da muke ciki in ka ɗauka yanzu duk wanga iyakoki na Nijar muna fuskantar barazana wanda yake gaskiya dole gwamnati sai mai da hankali wannan bangaren na tsaro. A ƙarshen taron dai an fitar da shaharwar da mahalata taron ke ganin idan ayi amfani da su to za a iya magance matsalolin da iyakokin kasar Nijar ma yankin tsali yake fuskanta. Hamid daga jamhuriyar Nijar. a da hamid mahmud da wannan rahoton ana tare ne dai da sashen hausa <laughs> na murya amurka a birnin washington dc kai tsaye, sannan kuma za a iya sauraron shirye shiryenmu da suka gabata a shafukan gabana yanar sadarwa da facebook da dandalin x da instagram yanzu kuma ga babbali ci gaban labaran duniya Masu fama ma da cutar daji ma da masu fafutuka suna kira ga hukumomin zimbabwe da tabbatar da cibiyoyin cutar kansa suna da kayan aikin ceton rai da ake bukata, kula da marasa lafiya yadda ya kamata. Wasu marasa lafiya sun ce asibitocin gwamnati su da na’urorin bincike da maganin kansa, Fugai ma wacce ke zaune a Harare, babban birnin kasar Zimbabwe? Ta ce ta kamu da cutar dajin mama a dubu e, da sha bakwai. Idan da ba ni da kuɗi da yanzu na mutu, da yanzu na mutu, saboda maganin yana da tsada sosai don haka iya rayuwa rayuwata ta kasance mafi yawa saboda halin de neke deshi, da nake da shi da kuma irin tsarin mulki da na samu daga ƙarshe. kasar Rasha ta yi amfani da karfin ikonta ta ki amincewa da wani ƙuduri na Majalisar Ɗinkin Duniya a ranar Litinin, wanda ya buƙaci a gaggauta <laughs> tsagaita wuta tsakanin bangarorin Sudan da ke rikici, da kuma kai kayan agajin jin kai ga miliyoyin mutanen Sudan. ce mamba a sulhu da da ta amincewa wuta. kasar China, kawar Rasha ta goyi bayan kudurin wanda Birtaniya da saliu suka tsara mataimakin jakadar Rasha na Majalisar Ɗinkin Duniya, dmitry Foleskini, ya shaidawa a Majalisar cewa moscow ta ki amincewa da kudurin saboda ya kamata gwamnatin Sudan ta kasance kadai ke da alhakin abin da ke faruwa a Sudan, karshen labaran duniyar kenan. agai da baban Karanto, mana labaran duniya daga nan sashen hausa na murya amurka a birnin Washington DC. tomatala yanzu kuma bari mu a tarayyar najeriya inda karar ministan tsaron najeriya ya kai karon wasu fitattun yan jaridu na arewacin najeriya guda biyu ya kai ƙararsa a gaban kotu da ke garin bichi a jihar kano to kome zafi daga abuja ga rahoton hassan mai na kaina Ƙaramin ministan tsaron Najeriya Dr. Bello Tawallan Maradun ya garzaya ya garin bici gaban wata babbar kotun jihar Kano inda ya shigar da wasu fitattun kafin watsa labarai na arewacin kasar guda biyu: Wato Vision media services da kuma libati radio and tv. sa-jerin wasu zarge-zarge Barista Umar Sa'id shi ne kara a kan hulisu da muka shigar da kara a kan batanci da suke tun daga farkon shekara nan har zuwa yanzu suna batanci a gidajen rediyo da talabijin da aza social media yau saboda haka ya shigar da kara yana neman zuzun mutum kudi naira biliyan goma ga kowane ɗaya daga cikin wanda aka fara shari'a a har kotu ta ba da huda ranar ɗaya ga watan nuwamba cewa su wayan da ake ƙara lallai dakata kar su ƙara batanci ko su ƙara wani fostin a kan social media game da shi minista ko kuma ofis ɗinsa har sai an saurari roƙo da aka shiga ranar sha biyu ga watan disamba sau da yawan su daga ciki gaskiya sun yi complain sun kotu amma ɗaya daga ciki daidai La law. yana ta mun koma kotun gaya wa kotu kuma kotu ta bada umarni na gaba. Kama wani umarni na gaba kotun ta bayar? Za a bashi shi wadda daga baya kuma kotu za ta ga mataki a kai. Na kuma ji bakin lauyan da ke kare waɗanda ake kara barista na Sa'id. A dokokin Najeriya sun bai wa ɗan Najeriya daman ya bayyana bayyana ra'ayin shi. Musamman jarida suna da da dama su akan abubuwan take ciki. Na farko ba su suka kago labarin da ake yadawa a kan shi bella matawalla ba. A hukumomin bincike sun yi bincike a kai kuma in mintuna kafin a kawo ga wannan matsayin ba su ne yan jaridan da nake wakilta suka kirkira ba. amma a matsayin na yan jarida da kuma kafafen yada labarai na da damansu yada labarai da ba'ayoyin al'umma akan abin da ƙasa take ciki kuma wannan abun ne suka yi a gefe guda kuma ƙungiyar masu kafafin watsa labarai na arewacin najeriya ta ce ƙoƙari ministan ke yi domin kawo cikas ga 'yancin 'yan jaridu kamar yadda shugaban ƙungiyar abdullahi yalwa ke mun ƙarin bayani Tsaro ya kai uh, uh, kuma mu ba mu amince ma da hanyoyin da aka bi ba, ya zaɓi wayan nan a matsala da yake yawancin ma jaridu da gidajen rediyo na talabijin na kudu sun fi gidajen a arewa ma a hasa wannan wutar. Amma a ce “Yan arewa kawai ya zaɓa, ƙari ne a hana ‘yan jarida a arewa yin aikinsu. tun <coughs> dai kuma lauyan ministan barista umar sa'id ya ce ko kadan wannan zargi ba haka ba ne <coughs> akwai wajen fadin barkacin uh, baki akwai lewis din da in ka je kuma ka shiga hurumin mutum to kuma kuntu ba za ta kyale ka ba doka ba za ta kyale ka ba shi wannan wanda ka taba hurumin sa kuka ci mutuncin yana da dama ya ɗauki matakin da ya kamata barista umar sa'id lauyan da ke tsayawa karamin ministan tsaron najeriya kenan hassan maina kaina muryar amurka